Barkanku da warhaka abokaina. Yau na zo wajen wani kauyen da ake kira Pingdi da ke yankin Daxing na birnin Beijing. Zan nuna muku yadda wannan kauye yake. Akwai rumfunan noma daban-daban a nan. An ce gaba daya akwai irin su 40. To a nan za ku iya gani an kafa rumfar da leda. To haka ko da yake a waje akwai sanyi sosai, amma a ciki kamar akwai isasshen zafi domin bishiyoyi su yi girma sosai. Yanzu ina cikin wata rumfar noma da manoman wurin suka kafa domin kare bishiyoyi da suka dasa daga yanayi mai sanyi. An dasa bishiyoyi daban-daban waɗanda za a hada su zuwa magungunan gargajiya waɗanda za su taimakawa kare lafiyar jikin ɗan adam. An ce wannan ganye zai ya rage sukari da ke cikin jini. Amma ba wani dandano na musamman, amma akwai daɗi. Ta wannan bututu ake ban ruwa ga bishiyoyin da suke bukatar ruwa. Gashi a nan an dasa wannan fure. An ce wannan fure ma zai taimakawa gina jiki da kuma kare lafiyar jiki da adam. To yanzu ina cikin wata gonar da aka dasa itatuwa sosai domin samar da yayan itatuwa. Gaskiya manoman wurin suna da kwarewa sosai wajen neman kudi. To yanzu gashi ina cikin wani dakin cin abinci ne inda mutanen kauyen suka kafa domin samar da abinci mai araha ga tsofaffi da kuma dattawa na wannan kauye. Ta wannan ma za ku iya ganin cewa mutanen wurin suna nuna kauna da kuma kishi ga tsofaffinsu. Gaskiya abin nan ya burge ni sosai. A yau kamar ana shirya abinci na gargajiya na ƙasar na jiaozi a cikin wannan dakin cin abinci. To jama'a, da wannan zan kawo ƙarshen ziyarar da muke yi a cikin wannan ƙauye mai suna Pingdi. Nan gaba zan dinga kawo maka ziyara zuwa wannan wuri idan akwai dama. Allah ya saka muku da alheri.